Wannan da kuke gani shine jirgi na farko da aka mai da shi ƙayataccen gini, inda aka mai da shi kamar hotel mutane suke zuwa suke kwana, inda duk kwana ɗaya ake biyan dala 3,000. Kamar yadda za ku gani, wannan shine yadda ainihin cikin jirgin yake. Wannan shine cikin falo a cikin jirgin. Daga gefe za ku hango fuka-fikin shi, nan kuma shine gurin cin abinci wato ko dining table. Kamar yadda za ku gani an buɗe, wannan shine inda fuka-fikin jirgin yake. Wajen fuka-fikin akwai gurin hutawa, wanda daga nan za ka hango duk wani abu da yake gefenka. Ga wani tafkeken ruwa can a gefe. Wannan shine yadda fuka-fikin jirgin yake. Wannan shine banɗaki a cikin jirgin. Wannan wato ko ƙaramin banɗaki ne, sannan ga wani banɗakin shi ma a gefe wanda daga nan kana hango waje a cikin jirgin. Sannan nan ma ga wani tafkeken banɗaki, yanzu ga wani ɗaki nan. Ɗaki ne inda za ka kwanta ka huta. Sannan daga gefen shi akwai wani ɗan ƙaramin swimming pool na wanka. Wannan shine yadda jirgin yake ta fuskarsa idan ka hango shi daga nesa. Wannan shine yadda jirgin yake gabaki ɗayansa. Shin me ra'ayinku dangane da wannan gidan?